kuma ka zama ba gudu ba ja da baya. Ka zama a cikin ɗalibai na akwai da zai same ni wai malam ka gudu, ya ce Allah kuwa ce ni kuma ka zama ba gudu ba ja da baya. Ka zama a cikin ɗalibai na akwai da zai same ni wai malam ka gudu, ya ce Allah kuwa ce ni. Allah wannan shine gaskiyar magana, gaskiyar magana. Allah ne wannan gaskiyar magana. In dai za ka yi faɗi gaskiya to ka shirya da abin da zai same ka. Kuma ka zama ba gudu ba ja da baya. Ka zama a cikin ɗalibai na akwai da zai same ni wai malam ka gudu, ya ce Allah kuwa ce ni ta na gudu kuma na faɗi a jarrabawa. Allah na faɗi ban ci jarrabawa ba, kuma makiya sun samu abin da suke so. Ni aba yau da an hana ni addini a Bauchi to sai ne hijira. Wannan sunansa ba gudu ba, kuma hijira. Ka je kai inda da a barka kai addini, amma ba hana ni sallah ba, ba hana ni azumi ba, ba hana ni komai ba. To in je ina? Karantarwa na ina ci gaba da yi, to in je ina kuma? In je ina? In abun da ka guda a nan ne ma sai ka je ka tarar a can gaba, kila ma wanda fi wanda ka guda din. Annabi Yunus me ya faru da shi kun sani? Ya gudu, amma da ya gudu me ya same shi? Aka jarrabawa ki. Allah sauwaka. Alaikum salam. A few moments later. Amma in yi koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari suka ce malam ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar kai addinin ka cikin yanci. Da'awa ko kana nan ko ba ta nan ba za ta mutu ba. Ce to in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. To ni ma cewa suke malam kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana son hana ka addini, ka bar Bauchi kai hijira. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo. Kun goyi baya? Kun goyi baya? Kun san yanzu yan bidiya abin da suke nema shine su ce na gudu. Kuma inda an kama ni an kashe ni ma dariya da su ji daɗi. Saboda shi ɗan bidiya makiri ne, mujrimi ne, munafiki ne, masharranci ne, haka yake. Duk yadda kai ba za gamsar da shi ba. Yanzu da an kama ni din an kashe ni ko an ji mutunci da kuma suna ta farin ciki suna da an kashe wani. To amma yanzu ba kama ni ba ko suna cewa ya gudu. To in na gudu ku ce manzo Allah ma ya gudu. Sai ku fara bara ku ce manzo Allah ya gudu. Annabi Musa ma ku ce ya gudu. Da ya tafi Madayana. Haka ne ya ku faɗa? Annabi Ibrahim shi ma ku ce ya gudu. Saboda kan nan ina ba ku haƙuri. Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.